A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Dr. Musa Adamu Dangane, Director General na kamfen din PDP a jihar Kano. Kuma mun zo ne domin wakiltar shi dan takararmu injiniya Abubakar Yusuf da jam'iyyar mu ta PDP a shari'ar gwamna da ake yi tsakanin shi injiniya Abubakar Yusuf na jam'iyyar PDP da Abdullahi Umar Ganduje na jam'iyyar APC. Kuma yau wannan rana 26 ga wata, kamar yadda jama'a suka sani, ana ci gaba da wannan shari'a. Yau bayan ɗage wannan shari'a ranar Juma'a, an dawo domin lauyoyi na jam'iyyar APC ci gaba da kawo shaidunsu. Bayan kotu ta zauna, an buƙaci lauyan su tashi domin ci gaba da gabatar da shaidunsu, amma sun ce sun riga sun rufe shaidun za su ba sun kare, dama shaida ɗaya suka kawo. To dama kamar yadda tsari yake na harkar shari'a ta zaɓe, bayan an rufe ba da shaidu, to kuma akan ba da lokaci domin kowane bangare su je su kawo kuma muhawararsu a rubuce na hujjojinsu akan shaidunsu da suka gabatar. Wannan yasa kotu tare da lauyoyi na kowane bangare aka yadda cewa ran 18 ga watan tara za a dawo domin gabatar da wannan abubuwa a rubuce na hujjoji da kowa ya bayar. Kuma da yardar Allah za mu dawo kuma muna ganin nasara kan wannan shari'a da ake yi. Alhamdulillah, Dakta, me za ka ce game da yadda suka faɗi shaidunsu suna da shaidu sama da 300, amma sai ga sun zo a shaidu mutum 7? Wanda za a gaya mutane? Kawai da za mu gaya mutane alƙalai ne. Gaskiya guda ɗaya ce kuma gaskiya dokin karfe ce. Duk inda ka ga irin wannan ta faru, mu mun kawo shaidunmu kuma kowa ya san irin yawan shaidun da muka kawo. Wannan ya nuna irin hujjojin da muke da su. Su kuma da suka kawo shaidu kaɗan, su ma wannan jama'a za su samu alƙalai da gani kowa ya san ina gaskiya take, kuma da dan Allah zai ba mu nasara kuma gaskiya za ta tabbata. To sunana dai Barista Ibrahim Isa Wangida, ina cikin lauyoyin da suka gabatar da kara a madadin injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma jam'iyyar PDP. Kamar yadda kuka gani, yau dai rana ce wacce aka zo domin a ci gaba da gabatar da shaidu na wanda muka yi kara na uku, wato jam'iyyar APC. Kuma kuna nan ranar Juma'a da ta wuce sun kawo shaidar su guda ɗaya, wanda shi ma ba wai shaida ne da aka shirya ba, shaida ne wacce aka kawo shi bisa ga doka, wato ana kiran su sofina. Kuma ya zo ya bada shaida a ranar, mun tunanin za su rufe kesun, sai suka ce za a daga zuwa yau. Kamar yadda kuka gani, yau din ba su zo da shaida ba. Dama tunanin mu mun sani a matsayin mu na lauyoyi, duk mutumin da ya ce ya kawo shaida, sofin shaida, kuma a ƙarshe ce zai kawo wani, wato yana so ne ya kawo wani wanda zai zo ya gyara kurakure da wancan yayi. To bisa ga abin da ya faru yau, ya nuna da cewa sun ga cewa kurkuren nan ba zai gyaru ba, saboda haka suka ga da aje a ƙara rusa ginin, fara a bar shi da koda bulo ɗaya da suka ɗora, watakila su dogara a kan shi. To wannan abin da ya faru shine ya sa suka kawo mu yau kotu ta zauna, a ƙarshe suka ce sun duba sun ga ba su da wata shaida da za su ƙara kawowa. Kuma kamar yadda muka ta yi muku bayani, kuma duniya tana sauraro, kafin yau mutanen nan ya kamata dukkansu a ce sun kawo shaidu sama da 300, amma akalla a shaidar da suka iya kawowa guda 7 ce. A 7 din nan sai guda ɗaya wanda ake kira subpoena witness, wanda izo shine na 8. Kuma kuna ji kamar inda kotu ta sake bayyana, ta ja kunne yau, ta ce duk abin da wani lawyer ko kuma wani wanda aka yi kara ko wanda ya kara ya kawo gaban kotu, in dai bai kawo shaida da ya zo ya bayani a kansa ba, to wannan abin an kawo shi ne an ajiya, kuma ajiyar da ba ma za a buɗa shi ba. So wannan ya nuna da cewar mutanen nan ba za su iya kare shari'an nan ba, domin mutanen da za su kawo maka shaida na ba suka kare da shaida 7, shaida bukan nan kuma dokumen din da suka kawo ma babu abin da suka ce a kan shi. Ku ne za ku mai da martani akan jawaban karshe. Yaya ne a shirya kuke ku? To ai mu da maganar jawabin karshe, ko a gobe aka ce mai falin jawabin karshe za mu gwaye. Saboda ai in kaga mutum yana nema yana kame bai shirya bane. Kafin mu shigar da kara mun san me muke bukata, kafin mu shigar da kara mun san me doka take bukata. Saboda haka duk shaidar su da zai zo ko namu da zai zo, duk ran da ya bada shaida ba ma koma mu yi bacci, sai mun tsaya mun duba shaidar sa, sai mun tsaya mun yi analysis na shaidar sa, mun ga ina yayi daidai ina ne bai daidai ba, kuma domin idan aka neme, ai mu a shirye muke a kowane lokaci. Saboda haka kwanakin da suka diba ma mu yayi mana yawa. A cikin kwana 3-4 za mu iya mu kawo da mai da martani da written address ɗinmu, domin ba bacci muke ba, a kullum a shirye muke bisa ga shaidun da suka kawo, domin ai shaidar da suka kawo gaban kotu ba ita suka zo suka yi adopting ba, wasu daga baya aka kira. Saboda haka kamar inda muka faɗa ne, shaidunsu na farko guda 3 ma masu wucewa ne, su muke kira passerby, domin voters ne, ba su da alaka da APC. Mu ma kanmu za mu iya mu kira su a matsayin waɗanda suka yi zaɓe. Saboda haka a shirye muke, ko yau suka ba mu za mu mai da martani.